Na ga na ɗan tashi daga karatu ne sai na ga ka turo min da wani abu bayan na tashi daga karatu. To gaskiya ban shiga abun ba. Ban shiga abun ba bayan na tashi daga karatu na ga ka turo shi amma ban shige shi ba. Shine sai ne kiran. Yawa to kan dai maganar da kai ne. Kai kenan kullum kin kake kana bushewa ka wata magana. Tuna ma wani abun. Maganar da kai akan Annabi Isa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya wato shine na turo ma wannan ka shiga ka bincika ka je da abin da ba sai na shiga ba tunda yanzu gashi na yi kiran kama ba sai na shiga ba kai zaka ga min abin da yake ciki. Ni ba ni ne karatun akai ba. To amma ba ka fahimci karatun ba? Na fahimta. To ba matsala ka fahimta yi mun bayanin sa. Kana ji na? Yi mun bayanin sa. Yana magana akan Annabi Isa ba wai Shehu Ibrahim bane kadai ya fara kawo magana shine baban manzon Allah shine baban Annabi Isa. Ba shi bane ya fara kawowa. Ibn Taymiyyah ya kawo. Yawa sannan Ibn Kasir shi ma ya kawo. Kaga ƙarin bayani yana da kyau ka saurari karatun da kyau. Wato ka san wani abu kafin mu je zuwa ga Ibn Taymiyyah. Wato ba manzon Allah bane da ya faɗi wannan abu. Kafin mu je zuwa ga Ibn Taymiyyah ko Ibn Kasir ba manzon Allah bane da ya faɗi wannan abun. Ba shi bane bane. To mu kuma ai manzon Allah mu ai muke bi makauniyar biyayya. Wato ba ku da hadisi. Ai shi sa tsaya mana kana ji ba matsala ba ku da hadisi akai kenan. Kana ji ba matsala ina so ka dan tabbatar dan na sa ka a live kana live yanzu ana jin ka. Ba ku da hadisi akai kenan. Akwai hadisi shi sa kaji na ce ma. To ba matsala ka mana hadisin bazzancan Ibn Taymiyyah ya ce bazzancan Ibn Kasir ya ce ina Annabi Muhammad ya ce shine mahaifin Annabi Isa. Har ya bada labarin cewa an busa Maryam ruhinsa. Ta ji daɗi ta fitar da mani daga a wani waje ne manzo Allah ya faɗi yi mana bayani bazzancan su Ibn Kasir da wani bazzancan su yi mana bayanin shi hadisin muna ji a ina hadisin yake ba matsala ina hadisin yake kaka damu ina hadisin yake kawo ita tafiya ba ta yiwuwa dole sai da shugaba ba matsala yanzu dai tunda dai akwai hadisin kana ji kawo hadisin ba matsala abin da nake so ka fahimta kana ji ba matsala tunda ai ka ce akwai hadisi kana ji kawo hadisin kaka damu ka hadisin to shi saka ji ban ma so mu tsaya mana wata kaka damu ba matsala ni ma shi yasa bana so ne mu tsaya a ce wane ya ce kawo hadisin ba matsala ka hadisin ina jin ka ina jin ka a wani hadisi ne in ka fahimce ne ba kakka damu zan fahimce ka yanzu kawo hadisin kakka damu kawo hadisin ka ce akwai hadisi ina ji magana in kawo ma hadisi ko ka in kawo ma hadisi kawo mun kana ji magana ka kawo mun hadisi ne tunda akwai ba matsala ka mun hadisin a wana waje hadisin yake kana ji na ina jin ka kawo hadisin kawo ina jin ka abin da yasa haka ga na daga kakka ga ba daga bane kayi tunanin wayoyi ba matsala ai yanzu dagawar za ta yi amfani ne amma in ka kawo hadisin yanzu haka ina kan buzuri ba matsala ga ya min ni yanzu kana ji ko da baka da littafin da hadisin yake ga ya min ni
in ba ni da littafin ina da shamila gashi yanzu ka ganta akwai kwamfuta ta gaya kwamfuta a nan faɗi kawai tun da kai yanzu kana kan uzuri ga yamin littafin in ma ba ni da shi a nan zan sa a shamila sai a binkito shi a wani waje ne hadisin yake ban minti ɗayan duba ina zuwa to yawa duba to amma ana jin ka a live san ba zan sauke ka ba kada ka katse ina jin kana ji gaskiya ban yi sa ka ba a jin ka naji wani abu ka danna min ni hadisi ai nace ai ka janyo min shi yasa ba a jin ka gaskiya kudan tsaya da Allah in yaka wato ba ma jinsa saboda nan wani wai ya danna mun kuma ni da shi ya ce akwai hadisi zai kamun ya danna mun muryar wani shi yasa idan ya gama sai mu tambaye shi ai hadisin amma na dan yi nesa da ita assalamu alaikum yawa ka kawo hadisin ko a wani littafi yake ina bincikawa ne to ai sai naji uwa ka danna mana wata murya magana ce ne to a wani waje shi hadisin yake ka ce akwai hadisi kawo hadisin muna ji ana jiran ka a live baka ji abin da aka ce yanzu a'a kawo hadisin ai hadisi ai kace akwai kuma zaka ka mana kawo shi a wani littafi yake ai ba a kawo abu kai tsaye dole ka bincika to kai yanzu baka binkita ba amma har kai yadda aka fara tattaunawa har kace akwai hadisi baka binkita ba yanzu ka ce akwai hadisi amma zaka tafi neman sa kenan ba ka same shi ne a hannunka ba amma kace akwai ina zuwa to ni na ce a tattauna ko kai ka kira ni ba matsala ai ni ban matsa ka na ce ka ce akwai hadisi ba kai da kanka ka ce akwai hadisi ka tunda akwai ka tanade shi ka mana shi ba matsala kadan saurare ne zan bincika ne wato sai ma ka binkita yanzu zaka tafi neman hadisin bayan ka ce akwai wato da baka same shi a hannu ba amma ka ce akwai bid'a kenan ai sai an yi nisa ake neman hujja bid'a kenan ai bid'a kenan da abin da zaka yi kusan hujja ko bid'a kenan ai sai an fara ake neman dalili bid'a kenan ai kai ba kan bid'a kake ba bid'a kenan ai wato kashi akwai hadisi amma yanzu babu shi a hannunka yanzu zaka je kai ta murda hadisan Annabi Muhammadu sai sun dace da son zuciyarka saboda ka riga ka ce akwai hadisin amma babu shi a hannu yanzu za ka je kai ta wannan ɗibar karan mahaukaciya wa hadisai ni kana ji ba abin da za mu ji wannan hadisin dai da kace akwai hadisi Annabi Isa dan Annabi Muhammadu ne kawo hadisin kawai shi mu za mu ji hadisin fa muna jin ka fa kana live fa kana live ana jin ka hadisin nan muke so mu ji ina jin ka fa sarai amma hadisin nan sai ka kawo shi yau sai ka kawo wannan hadisin ina jin ka fa sarai fa hadisin muna ji a wani littafi yake hadisin alci wannan abin da kake yi shi ma ba sunna bane bid'a ba matsala kakka damu idan mun gama ka kawo wannan hadisin zamu koma akan wannan abin da nake kawo hadisin a wani littafi yake to ai shi yasa kai na ce ma shi kanshi wannan abin da kake yi ba matsala zamu yi magana anan sai mun gama da hadisin kawo hadisin a wani littafi ko ƙarya kai wa Annabi Muhammadu ka saurare ni zan yi nazari saboda ban buƙatar in kawo ma abu a bisa kuskure
To gaya min littafin da yake. Fi riyadit tafsir. Shi wannan hadisi. Na Ibn Kasir. Fi riyadit tafsir na kuma Ibn Kasir. Gaskiya shehunan ku sun zalunce ku wallahi. Wallahi shehunan ku sun zalunce ku. Ashe shi yasa kuke kin kira idan ina live sai na sauka ku kira. Kun ji ba? Fi riyadit tafsir na kuma Ibn Kasir. Karatu na gama ashe shi yasa ɗan dariƙa ba kwa kira na live. Karatu na gama sai ya turo min wani bidiyo, ni me zan saurara a jikin wani bidiyo? Ni ba ni da wannan lokacin. Wani ne daga cikin yara 'yan ɗariƙa yayi shirmansa. Kawai san wai yanzu wai da yara ake so ni yanzu a ringa ni haɗa ni. Kai 'yan ɗariƙa. Shehunan zanta ba wuta su ne daidai da ni. Nan wani yaro ne ya zo na yi shiriri ta yi wasan ƙasa. Wallahi ban ma shiga ni na danna ba dan ba abin da zan ji. Fa'idu shay'i la yu'tihi, ana magana da shehunan ka kai kana yaro. Allah na tuba me zamu ji? Wayanda ma suke gaba da kai in kaga mun haska su to ba dan mun haska su bane wai dan sun kai mu haska su, sai dan tausaya wa mabiya. Tausaya mabiya ne na gaban kuma kenan. In kaga mun haska tausaya wa mabiyan su miki. Amma ba wai dan sun kai mu tanka bane wallahi. Kuma mu ba malama bane. A tafiyar sunna wallahi mu ɗalibai ne wallahi. Kuma ba tawadu nake ba wallahi. Ba wani tawadu da nake, gaskiyar zance nake faɗi. Na gama karatu na sai ya kira. Sai ya turo min da wannan kai. Sallama a ya fara yi fa. ‘Yan ɗariƙa, wallahi shehunanku sun zalunce ku, sun cutar da ku. Addinin Annabi Muhammadu addini ne ɗan karatu. Abin da ya fara sauka na wahayi karatu. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. وإنن أوين نسك فارسوك كيسا كراتو أكي حكا منزالة طلب العلم فريدة على كل مسلم. neman ilimi farilla ne kan kowane musulmi, amma shehunanku sun bakku da jahilci. Wai ka zo cikin firiya da tafsir kuma na Ibn Kasir. Haka za ka zo kai wa Annabi Muhammad ƙarya. Kaga aikin bid'a akwai, ya ce akwai hadisi ko? Ya riga ya faɗi. To yanzu zai je ya ta murɗa hadisan Annabi Muhammad. Haka suke. Haka kuma suke a hujjan Maulidi. Suka fara nisa, suka fara yi ba aya ba hadisi. Bayan sun yi zurfi kuma sai suka tafi neman ayoyi. To haka za su yi ta murɗa ayoyin Alƙur'ani. Suna bankara ta sai ta dace da son zuciyar da suka fara yi. Haka bid'a take ai. Ana farawa ne ba hujja. Shi yasa zaka ji hujjar lalibe ce, wancan ya ce waccan, waccan ya ce waccan ce hujjar, waccan ya ce waccan ayar. Wata ayan ma a wannan shekarar zaka taɓa jinta. Saboda an fara ba dalilin. To haka za a je a yi ta murɗa ayoyi sai an bankara su sun dace da son zuciyar da ake yi. Kada shi ba ya ce akwai hadisi amma babu shi a hannu, zai tafi bincike. Haka zai je ta murda hadisan Annabi Muhammadu. To Allah ya kyauta. Tsaya mu gani, ina ganin tsaya mai kiran ka mu ce to yaushe zaka ka mana hadisin? Yaushe zaka murda hadisan Annabi Muhammadu sai ka kawo? Kun gan shi nan. Na gama karatu, ashe dai ya ji karatun. In ka bibiya yana ƙasa yana kallo. Ashe dai ya ji. Ai tunda nace na sa shi live da wuya ya ƙara ɗauka. Allah ya kyauta, Allah ya shirye ku. Ashe shi yasa ba kwa kira. Kuna ji idan ana yi.